da ci wajen jiya ka gaje ka je da ci ka ci lokacin ka ci wasu ka ci da ka ci na bayan Allah da ci haku ka take sani alquran haku ka take sani wallahi Allah maka mutun ne Allahu akbar sai aka ce maka dan kai kayi duniyanci na bai dare maka da dariya sai aka ce maka kowa kuma haka ne ko? Yarinya ki bi duniya a hankali wallahi ki bi duniya a hankali yarinya. Waye sanan mata ai ta hakan zai sa na samu daman fara shirye-shiryen tubbuna. In dai ku haka ta tabbata lalle ku ta cika sokuwar mata. Kwarai da gaske kamar rubutu akan dutse. Allah ka ce in bude kunnuwa labari ya samu wallahi akwai labari ina jin ka na je gidan su mutum ka na same ta mun ga magana ta kuma ta fahimci komai kai kalle wurin wannan saukai sai dai ne taimaka addu'a Allah saka da alkhairi saboda ka ga mai mun duk abin da nake bukata a duniya Rabiluna shegiya kawata aikin ki yana ja ni a matsayina namijin kyawule ki tattara kayan ki bar min gidana na sake ki saki daya da Allah ka fitar din inda Rabili yake da Allah ka ce mishi ina nema waye ya aiki Musa ya kai miki nama kayan ciki danye mai yawa a cikin leda wai ya manta ya kai gidan haule wai kuma hakan yace ne na aike ki Musa ne ya zo min nan da dama yana ta faman zantukan da na kasa fahimtar shi can sai ga Barau ya zo yana ta faman masa fada ashe shine ya aike shi kai gidan mai gari shine yake ta galantaye da shi gaskiya kin iya shirya tuggu ke macijin kaikayi ne sari ka noke abin da nake so kin ga na farko ba shi da mai ba shi da gishiri ba shi kuma da dandano yayi dadin dandano to ai in wannan ne mai sauki ne ka samu jirani Hajara menene wannan shine abin da kake bukata shine ba shi da dandano ba shi da duk wannan nau'in abubuwan da kake ai wato kawata na daɗe dama ina jiran wannan rana amma bata zo ba sai gashi yau mun haɗu da ita a hanya kuma na ɗaura ta na tabbata labarin zai je gurin haƙuri kin ga kenan ba boka ba malam na sa ya kore ta ta hanyar kulla tugguna da bai sani ba dole sai an haɗa da su burina na gaba yanzu shine na mallaki Rabilu ta yanda idan na aje kara bai isa ya tsallaka ba Habiba kin cuce ni Habiba kin zalunce ni kin mun abin da bazan taɓa mantawa da ke ba Habiba kin raba ni da matata mai kauna ta tsakani da Allah shekara da shekaru na tare da biyar Allah na ba wanda ya tabbata tsakaninmu da ke sai da kika zo ki gidan nan Habiba